ta yau tare da wakilin dan Hausa Maharas Tasu. Karin maganar mu ne yau ganin kitse ake wa rogo, hakan ta sa muka fita muka zanta da 'yan Hausa don samun karashin wannan karin maganar. Ga yadda zantawar tamu ta kasance. To ganin kitse ake ma rogo, misali mutum ne ana ganin yanayin cewa ya fi karfin wannan abun, ko kuma ana ganin yanayin mutumin yana da abun da fiye da wannan abun da ake nufi, yana da dukiya fiye da wannan da ake tsammani. To amma kuma ba a nan take ba, mutumin bai kai wannan matsayinsa bai kai wannan ba, shine misali ma'anansa kenan. To masha Allah. Ana wani ta ka fahimta kenan. Ganin kitse ake wa rogo, gaskiya ban san wannan. Malam ba shi kan cewa ganin kitse ake wa rogo. Ganin kitse ake wa rogo. Ya ni ma taɓa ji wallahi. Karin magana ganin kitse ake wa rogo. Ganin kitse ake wa rogo. To ni dai ganin kitse ake wa rogo ina tunanin cewa kamar abu ne wanda wani abu ne kake zatansa, to kuma daga shi abin da kake zaton ba haka yake ba. Shine abin da ake nufi da ganin kitse ake wa rogo. Ni dai a yadda nake. Ta ka fahimta ke. To masu sauraro, amsar wannan karin magana ta mu ta yau, ganin kitse ake wa rogo. An ce da gyarte mai kuɗi ne. Ma'ana dai anan kamar kai ne wani ya dube ka ya ce wani kai mai kuɗi ne, wanda kai kuma ka san cewar fa kai ba mai kuɗi ba ne. Maharar Tasu Rumfa Shashirgi. Bahari abin sha'awa al'adun mu yau kasar Hausa. To madalla an gaida wakilin dan Hausa.